Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau zai nuna maka hanyoyi da zaka bi ka rage wa wayarka ta Android shan data sakamakon sababbin wayoyi da suke fitowa yanzu suna shan data matuƙa sosai da sosai. So shine muka ga ya kamata mu kawo wasu hanyoyi mu nuna wa jama'a hanyoyi da za su bi su rage wa wayoyinsu na Android shan data. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye ina tunatarwa idan kai bako ne a wannan tasha tamu ka taimaka ka danna mun alaman subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ka zabi all, ta haka ne kaɗai YouTube za su rika sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Da fari idan za ka yi wannan setting din za ka nemo settings na wayanka ne, wato bari mu nemo settings din wayanmu kamar haka. Kana nemo settings sai ka danna a kai, yana budewa kamar haka, sai ka nemo inda aka rubuta network and internet. Wasu wayoyin kuma za ka ga ba abun da aka rubuta ba kenan. So amma dai abun da ake da bukata kawai bayan ka shiga za ka nemi inda aka rubuta data usage ne. Za ga wasu wayoyin data usage ɗinsu yana waje, ba ma sai ka shiga cikin network and internet ba kai tsaye. So ga wayanda wayoyinsu data usage yake a waje, kai tsaye kawai za ku shiga cikin data usage. Yanzu ni bari na shiga cikin nawa. Ok, wannan shine data usage. Kamar yadda kuke gani gashi nan, misali idan kana son ka rage wa wayar ka shan data, bayan ka shiga data usage za ka nemo inda aka rubuta app and data usage nan kenan, sai ka danna a kai. Kana dannawa kamar haka zai yi sacin, zai kawo maka gaba ɗaya app ɗin da suke kan wayarka waɗanda suke amfani da datar ka ba tare da ka sani ba. To da fari zaka ga abun da ya fi shan data shine zai kasance a sama, sai mai bi masa, sai mai bi masa, sai mai bi masa, haka dai zaka dinga sauka kana gani. So yanzu daga cikin wayannan applications din na tabbatar da dama daga cikinsu ba ka ma yin amfani da su, saboda wasu zaka ga ba su da alaka da internet amma kuma suna shanye maka data. So ya za a yi kai maganin wayannan abubuwan? Yanzu kaman wannan application na YouTube din nan, kai tsaye idan kana son ka rage masa shan data, kasancewar yanzu duk application din da ka gani a nan yana amfani da datar ka ne a background. So akwai kuma applications din da baka da bukatar aiki a background, kai sai ka shiga ka kakkashe su. Yanzu misali kaman Telegram din nan bana son ya sha mun data a background har sai lokacin da na bude cikin application din ka danna akan sa kamar haka. Daga nan za ku ga inda aka rubuta background data, gashi nan yana kan on, so sai ka kashe shi kamar haka. Bayan ka kashe shi, to wannan Telegram din ba zai taba shan datan ka ba har sai lokacin da ka shiga cikin application din Telegram din. So yanzu bari mu je ga settings na biyu kuma. Ok, so yanzu kaman yadda kuke gani ga nan WhatsApp, wannan shine WhatsApp din da ke kan wayar mu. So zaka ga wani lokacin baka shiga cikin WhatsApp ba amma kuma sakonni suna ta shigowa. Misali musamman idan kana cikin group zaka ga ana ta turo hirarraki, voice ne, hotuna ne da dai sauran abubuwa. So automatic kawai zaka ga yana yin downloading na wayannan abubuwan. Idan kana son ka tsaida WhatsApp ɗinka ya daina yin aiki a background, kai sai shi ma sai ka danna a kansa kamar haka. Kana dannawa daga nan shi ma za ka kalli inda aka rubuta background data nan kenan. So kai sai shi ma sai ka kashe shi. Kana kashewa kamar haka, so shi kenan wannan application din na wato ainihin WhatsApp din ba zai yi aiki ba har sai lokacin da ka shiga cikinsa. Misali ko da sako aka turo maka, ba zai shiga cikin WhatsApp din ba har sai lokacin da ka shiga cikin application din. Kaga a hakan zaka rage wa wayar ka shan data sosai da sosai. So bari mu dan koma baya. Yanzu idan kuka duba anan za ku ga cewar gashi nan applications da yawa suna shan data. So kamar yanzu Chrome browser din nan wani lokacin zaka ana yawan turo tallalluka ko da baka shiga cikin Chrome ba. So idan ka kulle masa background data din nan, so shi ma ba za a dinga turo maka da wannan tallan ba, hasali ma tallan yana takurawa da yawa daga cikin mutane. So bari mu wuce kai tsaye ga setting na gaba. Setting na gaba kuma shine za mu nuna muku yadda za ku setawa wayarku ta Android data limit.
wato idan kana son ka seta iya adadin datan da kake son wayanka ya ci, da zaran ya ci wannan adadin kai tsaye sai ya kashe kansa da kansa. So idan kana son ka yi wannan settings din, daga nan za ka kalli inda aka rubuta data warning and limit nan kenan, so sai ka danna akai kamar haka. Kana dannawa daga nan ƙasa za ka kalli inda aka rubuta set data limit, wato nan kai tsaye za ka danna akan set data limit din nan. Kana dannawa za su kawo maka wannan bayanan, sai ka danna OK. Kana danna OK, daga nan ƙasa za ka kalli inda aka rubuta data limit nan kenan, wato sai ka danna akai. Kana dannawa akai, so anan ne za ka seta iya adadin datan da kake son wayanka ya sha. OK, kana shiga za ka ga settings din da yake kan wayarka. Ni yanzu a haka setting din yana kan 5 gig ne. Da zaran wayana ya cinye 5 gig to kai tsaye zai kashe kansa. So idan hakan ya ma yawa za ka iya ragewa, misali kamar da shi ko kaman 4 gig haka, sai ka seta shi. So kai tsaye da zaran wayanka ya sha data 4 gig za ka ga zai tsaya daga nan, ba zai ƙara shan wani datan ba. So daga nan sama kuma za ga inda aka rubuta data warning. Data warning dinnan kuma shi kuma amfaninsa da zaran ka shiga kamar haka, zai misali idan akwai 10 gig ne akan wayarka data, so idan ya ƙare ya saura 2 gig, so kai tsaye zai dinga yi maka warning, wayanka zai dinga ankarar da kai akan cewa datan ka fa ya kusa ƙarewa. So idan kana son ka seta data warning dinnan, shi kuma anan zaka iya zaba idan gigabyte kake son ka seta sai ka seta shi, in kuma MB ne kake son ka seta so sai ka danna akan wannan arrow, zaka ga nan MB ga nan gigabyte. So yanzu kai tsaye bari mu gwada seta MB mu gani. Yanzu misali sai mu ce 500 MB, da zaran wayata ya kai 500 MB abun da ya rage, so nake wayata ta mun warning, ta ankarar da ni akan cewa MB na fa saura 500. Bayan ka seta shi kamar haka sai ka danna inda ka rubuta set, za ga cewa gashi nan daga can sama ya dan kawo mana wani alert. Daga nan ƙasa kuma data limit, adadin datan da nake son waya na ya dinga sha, kaga shine 4 gig na seta shi a ƙasa. So sannan kuma da zaran saura 500 MB waya na zai dinga ankarar da ni akan cewar fa data na cinye saura 500 MB. So yanzu sai mu dan kara komawa baya. OK, bayan mun koma baya sai abu na ƙarshe da za mu nuna shine data saver. Data saver, amfanin data saver yana hana duk wasu applications din da suke sha maka data ta hanyoyin da baka sani ba, za su wannan data saver din zai hana su shan wannan datan matukar ka kunna shi. Yawanci zaka ga wayoyi suna zuwa ne data saver su yana off, so kamar da kuke gani nan shine data saver, kuma in kuka duba za ku ga yana off, kai sai ka danna a kansa kamar haka. Kana dannawa daga can sama za ka kalli dan alaman makunni, sai ka kunna shi kamar haka. So yanzu kamar haka kana ganin na kunna wannan data saver din, matukar ka kunna shi duk wani application din da zai sha maka data ba tare da ka sani ba, ko kuma ta hanyar da bai dace ba ko bai kamata ba ko baka santa ba, kai tsaye wannan data saver din zai hana shi shan wannan datan. Idan ka yi wa wayarka haka, insha Allah idan tana shan data za ka ga cewar shan datan ta ya ragu sosai da sosai, matuka sosai. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta idan wannan shine zuwanka na farko, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all. Ta haka ne kaɗai YouTube za su rika sanar da kai da zarar na ɗora sabon bidiyo. Nagode sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.